kamfanin shinkafa. Darma Rice. Kuje Darma Rice kamfanin shinkafa mai inganci da rangwame da rahusa. Muje Darma Rice kamfanin shinkafa mai inganci da rangwame da rahusa. Muje Darma Rice kamfanin shinkafa mai inganci da rangwame da rahusa. Farko Allahu ne da kai zan faro, ban hikima rabbana ka yarda da tsaro. A cikin wakar na birge mai sauraro, na wake Darma Rice mai ɗanɗano da rahusa. Muje Darma Rice kamfanin shinkafa mai inganci da rangwame da rahusa. Ƙara salati ilahu mun manzona, mai matsayi ɗan amina mai cetona. Alaye wasa bi akiwana, sai na satin da sun bi baban Hafsa. Muje Darma Rice kamfanin shinkafa mai inganci da rangwame da rahusa. Assalamu alaikum mai sallama a kasinawa. Mu gode Allah tunda ya yi mana baiwa. Ɗahiru Mangal yana cikin mu na kowa. Ya yi mamu wani kamfanin da bai da makosa. Muje Darma Rice kamfanin shinkafa mai inganci da rangwame da rahusa. Darma Rice kamfanin shinkafa. Kowa ya tabbatar akwai sauƙi fa. Gargaɗin ɗanɗano idan kun ci fa. Za ku fahimta kamfanin ya yi nisa. Muje Darma Rice kamfanin shinkafa mai inganci da rangwame da rahusa. Fasa kuwa babu tsince-tsince da shara. Fes take ta mutai da wanda ta saura. Lamba ɗaya ce wallahi ta musu zarra. Darma Rice ga rangwame da rahusa. Muje Darma Rice kamfanin shinkafa mai inganci da rangwame da rahusa. Manyan 'yan kasuwa ku zo ga sauƙi, har da ƙanana 'yan garinmu da baƙi. Ɗahiru Mangal wallahi ya zama sarki, mai arziki ya matso da nesar makusa. Muje Darma Rice kamfanin shinkafa mai inganci da rangwame da rahusa. Alhaji Lawai Cakkado a gaida gwanina, babban yaya tilas na makai gona. Mugan garbi shagwaram niya mai sona, Lawal Mangal gaishe ka babban gwaska. Muje Darma Rice kamfanin shinkafa mai inganci da rangwame da rahusa. Zan sa Alhaji Fahad da baitin girma, General Manager a gaida mai alfarma. A Darma Rice kamfani mai girma, Darma Rice mai rangwame da rahusa.